kasuwar lamban zango ai da wuri zan je in ba akuyar nan abinci ta ci ta koshi din ne kasuwa insha Allah. He kamfani don ubangi yanda wata kasusun nan. Malam lafiya? Jani na daura akuya ina so in je in ci kasuwan kamfani ka zo ka kwance. Daman na ga wucewa ne. Sai ta ce mu akuya na tunda na ga gidan ku ne ta ce min to tunda mun saba ta ce min malam na kuta ma idan Allah malam ka koya min mashin. Shi ne ce to ai ba damuwa ne mashin ne zan koya maka. Akuya? To ka sauke ta iya. In dai wannan akuyar ne ta daɗe da iya mashin sauke ta. Ke ki saki iya mashin ne zaki ce koya maki mashin. Dala sauka ki bangu. Dama ki saki dala sauka. Sauka ta iya sauka. Dama ke ki saki iya mashin ne zaki ce koya maki mashin. Kai yanzu akuyar ne zaka ce za ka koya mata mashin. Ita ta ce koya mata mashin. Kai a duniya wallahi.